Kristo yau za mu cashe da molo har da garaya a gabarka duk daya ne mai kudi har da maraya gabarka muke yau kuma ba mu ta da baya is more than the cash da zuciya muke bautawa ubangiji kofar da an rufe kai ka bude soyayya samar gici ya kai mance da zobe to ka ba wa dan adam domin kare ya kone har arziki ka ba mu ba mu sari ga ya kode yau ne hadojin iblis za mu kone yabo mu cewa Allah ko an yanke mana harshe addu'a da jawabi safe dare ko da yaushe duk abin da ka saki a sama yau za mu kwance Yesu Kristi kai ne sarkin sarakuna ganga muke maka da roba da akwatuna kalmar ka dadi fiye da har ma roman zuma alfa and omega karshe har ma da farkon zuwa yau dai almasihu mun shigo da yabo ubangiji kai dare da rana kowanne mako kama mai aiki fiye da har ma ganin basir ba mai ta da mu kamar mota mara sabantar amma jiran ubangiji ta ku muke ma zaki sarkin sarakuna mai martaba muke ma aiki kalmar ka shuka ne kawai muke ma taki yabo muke a can ecclesia da cikin daki ubangiji ka ba da hikimar kunu da dawa uba mai ta da gawa kai kadai muke bautawa duniya maryan ka kadai ake saurara duk wanda ya kika mun tausaya wa ɗan adawa hakika ɗan mata tare da samari zunubi babu kyau na kamar san rake da gari kalmar gaskiya babu lokacin zamane ba mu ta da baya kullun gangara ga bane